Masu kallo barkanmu da haka barkanku da kasancewa da mu a cikin shirin zamantakewa wato zamantakewa media wanda ake ɗorawa a YouTube. Na tabbata masu kallo idan kuna cikin kallon shirin nan dai ya kamata ku ɗan danna subscribe ku yi liking saboda a ci gaba da kawo muku maudu'ai masu amfani. A tare da ni yau ma akwai mai gayya mai aiki inda za mu tattauna akan riƙon sakainar kashi da matasa ke yi wa sana'a a yanzu. Mai gayya mai aiki barka da shigowa. Ni ban san inda kika samu mai gayya mai aikin nan ba. Yawa barkan ki dai ya gajiya. Lafiya alhamdulillah. To masha Allah. To ka ji maudu'in da muka ɗauko da za mu tattauna na tabbata kai ma yana ci maka tuwo a ƙwarya inda za ka ga cewa yanzu fa matasan yanzu gaba ɗaya an sauka daga irin yanayin yanda aka taso a da. Za ka ga a da yaro yana zuwa kasuwa, da yaro wani bai ma kai 15 ba. Za ka ga ya fara bin wala maƙocinsa ko babansa ko yayansa suna zuwa yana ɗan samun wani abu da zai ɗan yi amfani da shi. Amma yanzu gaba ɗaya kaman an raja'a a crypto. To Mira idan muka yi waiwaye mu al'ummar Hausawa gabaki ɗaya mutane ne masu riƙo da kasuwanci wanda in banda tasirin zamani ko a baya idan kika duba ko baƙunta mutum ya je za a tambaye shi sana'ar da yake. Idan ka ce ga irin sana'ar da kake to a inda ka sauka za a yi ƙoƙari a kai ka gidan da suke irin wannan sana'ar taka. Ko kai ka taimake su ko su su taimake ka. Almuhimmu dai shine ku ƙaru da juna. Akwai abin da za su ƙaru da kai akwai abin da za ka ƙaru da su. Saboda zumunci da kuma taimakekeniya da take tsakanin al'ummar mu a wancan lokaci. A yanzu ma ba za mu ce matasa ba sa sana'a ba, matasa suna ƙoƙarin sana'o'i suna kuma ƙoƙarin neman na kansu. To amma kamar kalmar da kika yi amfani da ita suna yi wa sana'o'insu riƙon sakainar kashi. Menene riƙon sakainar kashi da suke yi wa sana'o'insu? Suna bari sana'o'in nasu suna mutuwa. Suna ƙoƙarin aro baƙi, aro wasu sana'o'in. To duk lokacin da kake ƙoƙarin aro wata sana'ar to kamata yayi ka aro hanyoyin da za ka inganta naka sana'ar. Duk ƙasashen duniya da kika sani ba wai sakin sana'o'insu suke ba. A'a suna tafiyar da su ne da zamani. Suna nemo hanyoyin da zamani ya zo da su domin tafiya da nasu kasuwanci. To amma mu al'ummar mu maimakon mu yi ƙoƙari wajen da za mu mai da sana'o'in namu na zamani a'a sai muna aje su muna ɗauko sababbi wanda za mu na yi. Bahaushe yake cewa muna ɓata goma ɗaya bata gyaru ba ko? Idan kika ɗauka za ki ga cewa waccan ɗin da muka aro ba mu gama iyawa ba. Wannan ɗin tamu ko mun bari ta mutu. Kin ga ba wan ba ƙani. Kamata yayi mu inganta namu kafin mu aro na baƙi mu kawo su cikin namu. Akwai wani tattaunawa da muka yi kwanaki da wani matashi da muka yi irin wannan magana na tambaye shi akan me yasa zai ajiye kasuwancinsa ya koma na latsa-latsan waya. Sai ya ce ai yanayin yanzu taɓarɓarewar tattalin arziki ma yana ɗaya daga cikin abin da ya sa gaba ɗaya kasuwancin ya fita daga ran. Kin ga kamar yadda kike magana kamar crypto. Crypto a wajen matasa sana'a ce. Yes of course sana'a ce. Me yasa zai zama sana'a ko kasuwanci? Duk abin da ka yarda da shi zai inganta tattalin arzikinka ko hanyar samunka to ya zama kasuwanci. Kuma dama abin da ake buƙata a kasuwanci ka ba kasuwancin naka muhimmanci. To da yawa matasa sun ba waɗannan sana'o'i na crypto muhimmanci. To amma kullum abin da kamar masana ke kallo bai kamata a ce sun ba su muhimmancin da za su bar nasu sana'o'in su taɓarɓare ba. Saboda yanzu kamar yadda kika yi magana ƙaramin yaro ƙasa da shekara 15 da suke ga yana ƙoƙarin zuwa kasuwa. To yanzu iyayen yara a kasuwa suna complain suna ƙorafin cewa za ki ga yaro ya zo kasuwa maimakon ya tsaya ya kasuwancin ya zo yana taɓa-taɓan waya yana su crypto ɗin nan mining da sauransu da waye. Ba laifi ba ne ba. To amma ya kamata a ce matasa sun tsara lokaci. Idan ka tafi kasuwa lokacin yin kasuwanci ne wannan wanda ka da iyaye da kakanni kake yi. Wancan kuma wani abu ne da zamani ya zo maka da shi extra na samun wani abu. Kuma ka san duk wani abin zamani iyaye ba fiye gane shi suke ba. Su yanzu iyaye duk bayanin da zaka musu akan a'a crypto ga abin da ake samu yawanci wai ne. Ana samu ba a samu ba amma abin tambayar suwa suke samu. Amma dai da gaske za ka yi hira da matasa an samu wane ya samu kaza wane ya samu kaza abu ne mai kyau matasan su yi.
tunda bai kamata su bari a bar su a baya ba. Duk da duk abin da zamu yana da kyau mu san hukuncin shi a addini da sauransu da sauran abubuwa, wannan hurumi ne na malamai, su ya kamata su wayar da kan mutane akan irin waɗannan abubuwa. To idan kika duba cewa wannan sababbin sana'o'i da suka zo wa Hausawa sun yi tasiri sosai a zukatan matasa. Kuma matasa duk inda kika ji zaki ji ana cewa matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Domin da su al'umma suke dogara, su ne madubin rayuwar al'umma. Idan matasa suka gurgunce, to al'umma ta gurgunce. A farkon zancen ka yi magana cewa ta wannan crypto ɗin da su mining ɗin da ake yi sana'a ce mai kyau. Shin kana ganin a wannan zamanin matashi zai iya dogaro da irin wannan sana'o'in na waya? Bai kamata a ce ya dogara da su ba. Duk da cewa yanzu akwai waɗanda su ba abin da suka mayar da wannan sun ɗauke shi sana'a, sun mai da shi sana'a. Amma za ki ga cewa sun je sun nemi ilimin abin. Wasu ma a nan Kano misali za a iya cewa har makaranta sun buɗe na koyar da waɗannan abubuwan. Kin ga abu ne mai kyau. Akwai waɗanda na sani wasu ma sun je ƙasar waje sun yi courses akan duk irin waɗannan abubuwa. To kin ga su wannan sun samu wani layi ne na sana'a. To abu ne mai kyau kamar yadda na gaya miki. Amma bai kamata a ce ka ɗauke shi madogara ba. Ya kamata a ce ƙara shi kai akan wani abu. Kana wani abun ne kake yin sa. Bai kamata a ce baka wani abu wanda a ƙasa. Misali yanzu a matsayina na namiji zan iya zuwa neman aure. Idan na tashi yanzu kamata ya in je in ce ina sana'ar ɗinki. Ba crypto ba. Yes, idan yanzu ka ce wa mahaifin yarinya misali kana sana'ar crypto zai ji wani iri misali. Zai ce to wannan wace iri kila ma bai santa ba. Amma ni yanzu a matsayina na matashi in ka ce min kana sana'ar crypto, yes of course na san sana'ar crypto ana samu. Amma dai ga iyaye ba za su ɗauke shi wani abu na kamawa ba makani. Ni da na ce ina sana'ar ɗinki. Kila sai an bani muhimmanci, an fi kallo na reasonable mutum sama da kai ko da ka fi ni samu da sauransu. To amma kamar yadda na gaya miki sana'a ce wacce ta zo na zamani kuma yana da kyau duk abin da zamani ya zo da shi muddin dai ba addini ne ya hana ba al'umma su shiga musamman mu Hausawa mu shiga domin mu koya kuma mu ba da gudunmuwar mu ma a wannan ɓangaren. Idan aka duba yanayin sana'o'i tun daga tashin mu zan iya cewa na koko iyaye da kakanni za ka ga cewa dai kasuwar dai ita ce da shi aka ciyar da mutum da shi da duk wani abu dai da kake yi ma kamar da wannan kasuwan kamar shi ne backbone ɗin ma duk wasu abubuwa. Shin kana ganin yanzu matashin yanzu zai iya haƙuri da jajircewa da juriya da iyaye da kakanni suka yi akan kasuwancin su? Wannan shine babban matsalar matasan mu. Akwai abin da masu masana tattalin arziki suke kira wannan matsalar na matasa eager to be rich. Matasan mu yanzu kawai burin su sai kuɗi, burin su samu kuɗi. Ina da kuɗi, wace hanya na bi na samu, wace gwagwarmaya, wace wahala ne na samu, babu ruwan matashi kawai burge shi nake ya za a iya kamo ni. Tunaninsa kawai ko ya fi ni ko ya hau irin motar da nake hawa misali ko kuma hakan matasan mu suke. To wannan saurin da suke na su samu kuɗi shi ke ba su damar gurgunta kasuwancin su. Wani malami yana cewa ita rayuwa kamar tafiya ce. Idan ka ɗaga ƙafa lokacin sauke ta bai ba ka sauke ta to sai ka karye ko ka gurɗe ka ji ciwo. To kila in ka gurɗe ɗin nan ko ka karye kafin ka tashi an wuce ka. To yana da kyau cewa mu bawa sana'o'in namu muhimmanci. Mu ɗauke su da muhimmancin gaske. Bai kamata a ce mun zira musu ido ko zan ce mun zira wa sana'o'in mu ido suna tafiya suna mutuwa ba mu damu da su ba da sauransu. Amma idan matasan mu hankalinsu ya dawo jikinsu suka gane cewa rayuwa gwagwarmaya ce. Duk wanda ka ɗauka yanzu bari in baki misali ɗauki Dangote zai zo ya ce maka ya fara da kaza ya fara da kaza ya fara da kaza. Kai a wannan zamanin sai ka ga cewa ba za ka iya farawa da wannan abin da ya fara da shi ba. Idan kuma ya gaya maka ya tsallake kaza ya tsallake kaza ya tsallake kaza kila kai ba za ka iya tsallakewa ba. Amma wani na nan a kwance babban burinsa kawai ya za a yi Dangote kuma yana kwance a gida yana zaune waje ɗaya. Kamata ya yi ya tashi ya gwagwarmaya, kamata ya yi ya tashi ya nema. Kowace irin sana'a kake ba abin da Allah ba zai iya mai da kai da abin da kake ba. Amma to raina abin da kake yi din shi yake jawa babu inda za ka je. Daga ƙarshe ban katse maka numfashi ba ban tare numfashin ka ba daga ƙarshe shin kana ganin wani irin ƙalubale ke tattare da irin riƙon da matasa ke yi wa sana'o'in yanzu? Yan mai tambayar. Daga ƙarshe kana ganin wani irin ƙalubale ke tattare da irin riƙon da matasa ke yi wa sana'a? Abin da yasa nace ki maimaita tambayar shine su fahimta ƙalubale
idan matashi ya kasa bawa sana'ar da yake muhimmanci, ya kasa ɗaukanta da daraja, to yana ƙirga kansa a sahun marashi, saboda komin daren daɗewa sai ka dawo dai kan abin da kake. To idan baka zo ka rungume shi ba, ka bar shi ya lalace, lokacin da ka zo kana buƙatarsa, ina mai tabbatar miki ba za ka samu abin da kake buƙata ba, ko an wuce ka zamani ya barka, saboda me komai juyawa yake yi. Lokacin da zaka dawo kana buƙatar shi wannan lokacin ya wuce, babu abin da zaka iya yi. To amma in kai haƙuri ka riƙe shi da kyau, sai kaga cewa ka samu nasara. Sannan yana da kyau daga cikin ƙalubalen da ya kamata mu sani shine, kowa fa a rayuwar nan ana kallon shi ne da abin da yake yi. Daga inda ka je, duk inda ka je aka ganka, aka ce wane me kake? Ina sana'ar kaza. Misali, ina kiwo, ina noma, ina ɗinki, ina saƙa, ina jima, ina zuwa kasuwa kaza, ina sai da kayan hatsi, ina sana'a kaza, daga faɗar waɗannan abubuwan za a ce wane ya san me yake yi. Amma daga lokacin da ka zo wane me yake, to tukunna dai ba dai abin da yake yi. Duk irin kasuwan nan, idan kika ɗauki garin nan, duk abin da kika kasa zaki sayar, ina mai tabbatar miki cewa sai an siya. Albarkar da Allah ya sa mana a ƙasar Hausa, baka buƙatar ka ɗauki kayan wani, baka buƙatar ka saci kayan wani. Duk abin da ka ɗauko komai ƙanƙantarsa da yardar Allah sai ka samu wanda zai siya. Idan kai haƙuri ka bunƙasa shi, sai kaga ka kai wani mataki wanda ya wuce misali. Zaka ji ana kwatancen wani, sai ka ji wata ran kai ake kwatance, ai wane daga kaza ya fara, muna masa ma dariya, muna masa kallon bai san me yake ba. Yau gashi, yau ya wuce kaza, yau ya kai mataki kaza. Sannan daga lokacin da kai haƙuri, kai riƙo da abin da kake da shi, ka kai wani mataki na rayuwa, zaki samu cewa kana girma, to al'amura kuma na buɗewa. Daga nan ka shiga nan, daga nan ka faɗa nan, daga can waccan idea ta zo, daga can an zo an ce zo kai kaza. Sai ki ga cewa ba ankara ba, me ake cewa ka karaɗe ko ina zaka iya shiga kai duk abubuwa. Wannan ƙila abin da ka fara ma ƙila ka bar shi, ka bar wa yara, kai ka riga ka yi sama. To yana da kyau mu riƙo da abin da muke da shi. Idan muka kasa riƙe abin da muke da shi, muka yi maintaining ɗinsa, to za a wayi gari ba mu da shi, mun rasa shi, kuma lokacin da muke buƙatar shi ba za mu same shi. Mun gode da wannan jawabi. Na gode mai gayya ne. To matasa, gare ku, da fatan kun tsinci ɗaya daga cikin ƙalubalen da ke tattare da wato rashin ɗaukan aiki ko kasuwanci da muhimmanci, da fatan kuma za a gyara. Sunana Munira Ahmad Abdullahi, ku tara da mu a wannan satin.